Jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka wato Bikas Hausa TV, channel mai kawo muku recap ko kuma ce fashin baki dangane da labarurruka ko kuma indiyar Hausa da abubuwan da yake faruwa a cikin kasar mu Najeriya ko kuma in ce duk duniya gabaki daya. Mukan kawo muku fashin baki dangane da abubuwan al'ajabi ko kuma wasu abubuwa da suke faruwa wanda yake kayatarwa ko kuma yake ban mamaki ko ya saka kuka ko ya saka hawaye ko kuma ya saka jin haushi. Duk muna kawo muku a wannan channel mai albarka. Idan kana so karka samun mu channel din mu karka samun takaitattun labaru masu daɗi ko kuma in ce maka recap, ya kamata ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar kararrawa domin shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa sa muku bidiyoyi ko kuma cikakkun labaru na recap na abubuwan da suke faruwa a nan ƙasar mu Najeriya da duk duniya gabaki ɗaya. Kada ku manta sunan channel ɗin Bikas Hausa TV, don afford to miss it. Kar ka bari a barka a baya, ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman kararrawa. Bikas Hausa TV, ni ne naku Dr. Bikas, ni nake muku wannan bayani, saboda haka ku saurara jama'a. Jama'a assalamu alaikum, kamar yadda muka saba kawo muku fashin baki ko kuma recap na Indian Hausa. A yau za mu kawo muku recap na wannan fim da ake kira Bahubali. Kowa ya san Bahubali, ya gana ɗaya, ya gana biyu, ya gana uku. To wannan karan Bahubali na hudu ne za mu kawo muku shi dangane da wannan acto wadda ake ji da shi wadda ake kira Farbas. Kada ku manta Farbas, ya kamata ka biyo mu a wannan channel mai albarka wato Bikas Hausa TV domin ka samu fashin baki ko kuma ainihin cikakken labarin Bahubali na hudu wato by Farbas. Farbas wannan acto wadda yake mana fina-finai masu kayatarwa. Bahubali in za ku iya tuna na ƙarshe akwai mai sauraro, abin da nake nufi Katab, wannan badakaran Bahubali wanda yake ciki yake kariya ma wannan masarauta in za ku yi tuna. A na hudu Katab akwai lokacin da wannan kawun nata wadda aka kona shi, in za ku iya tuna a karkashi a farko a karshen wannan fim din aka kona shi, wanda Gypsy na ta yi alkawarin daman sai ta tara wannan itatuwa da shi za ta kona shi. To bacin ta kona shi ya mutu murris, kowa ya dauka ya mutu. To ashe akwai wani asiri da yayi wanda yake jikinsa wanda ruhinsa ba zai taba iya mutuwa ba. Haka ruhinsa ya taso, da ruhin nashi ya taso bai wuce ko ina ba sai ya je shiga jikin Katab, wato wannan badakaran nan kuma da ya ji wannan abun ya shiga jikinsa, gabaki ɗaya tunaninsa ya canza, sai ya koma kaman ainihin wannan kawun nasu. Kawai sai ya sa a zuciyarsa sai ya san yadda zai yi kuddin bala ya kashe Bahubali wato shi Farbas din. Ku biyo mu ku sha labari. Haka ya zauna a munafice a cikin wannan kingdom na abubuwan mai sauraro. Abinda nake nufi, lokacin da aka kona wannan shi azzalimin nan wanda Gypsy na ta tara itatuwa wadda aka kona shi a matsayin dan yayan Farbas kenan wanda ya mutu. Inda ya mutu dinnan da wuta ta kama shi ya cinye kurmus, kar ku tsamman wai ya cinye kurmus. A na hudu ruhinsa akwai wani tsafi da ya taɓa yi, dama ruhinsa ya tashi ya shiga jikin Katamfa, ba Katab ba, afuwan mai saurara, Katappa, wannan badakare wadda shi yake kare masarautar nan gabaki daya. Tunda wannan ruhin ya shiga jikin Katappa ya tsani wannan masarautar, yake nema ya hallaka Farbas. Katappa ya ta kokarin yadda za a yi ya kashe Farbas, amma ya kasa gano ta hanyar da zai kashe shi saboda irin dakaran tsaro da yake da shi da kuma irin kulumboto shi ma da yake da shi. Katappa sai ya samu wata hanya wadda zai iya kashe Bahubali, amma sai ya biyo ta hanyar da zai hallaka Gypsy na wato mamar Bahubali. Wata rana ana nan mamar Bahubali wato ita Gypsy na ta kira Katappa take tattauna da shi a cikin farfajiyarta dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar. Katappa ya kalle ta ya yi dariya har ta kawo masa shawarar cewa Katappa ya kamata yanzu a ce kai ma ka yi aure.
ya ce aure kuma gypsy na ai ni ba zan yi aure ba saboda ina da wata buri da nake so ya cika. Sai gypsy na ta kalle shi ta yi dariya ta ce wani irin buri ne wanda zai hana ka yin aure? Kawai sai Kataffa ya kyalkace da dariya. Gypsy na kuma tana jin wannan dariyar tasa sai ta tabbatar ba dariyarsa bane, dariyar wannan mugun sarkin. Nan da nan Gypsy na ta ja da baya ta ce anya Kataffa lafiyar ka lau? Sai ya ce lafiya lau. Ya juyo ta ga idanuwansa jajazir. Nan da nan Kataffa ya ciro wata irin wuka mai kaifin gaske ya yi kan Gypsy na. Gypsy na tana Kataffa, Kataffa, Kataffa. Haka Kataffa da yake ba hayyacinsa yake ba, bai san ma me yake yi ba, saboda ruhin wannan azzalumin sarkin ne a jikinsa, ya sa wuka ya yanka ta, ya yi mata yankan rago. Yankan rago in ka gani abin tausayi, dan ni da nake gefe ma sai da na yi kwalla. To fa mai sauraro ƙara kaka ka ji aikin da Kataffa ya yi, amma ba a hayyacinsa ba, ya kashe uwar Farbas, wato sarki na Bahubali gabaki ɗaya. Nan da nan Kataffa ya goggoge hannunsa ya yada wukar a gefe, sannan ya rasa yadda zai yi sai ya yi ihu. Dakaru suka taru, dakaru suna zuwa, kowa ya rikice ya ga Gypsy na a kwance an yanka ta. Nan da nan Bahubali Farbas shi ma ya zo da gudu, yana zuwa ya ga Kataffa ya fashe da kuka, ya ce ayu makiya ce suka shigo a cikin farfajiyar nan suka yanka Gypsy na, ya rasa yadda zan yi. Farbas ya fashe da kuka saboda uwarsa, ya kuka na takaici, amma duk abin da yake yi bai lura da Kataffa ba, saboda idan Kataffa ya canza ya zama kore shar, wato alamun da wasu abubuwa a jikinsa na jinnu ko kuma in ce aljani. Farbas ya yi kuka, ya yi takaici dangane da mutuwar uwarsa, ya rasa yadda zai yi. A tunaninsa kuma bai taba kawowa cewa Kataffa zai kashe masa uwa ba, har ya ja Kataffa zuwa gefe bayan sati guda kenan suke shawari shin ya waye ne yake tsammanin ya kashe masa uwa. Kataffa ya ce shi dai gaskiya baya tsammanin komi illa wani sarki da yake gefen garinsu wadda yake kamar makiyansu ne, yana ga shi ne ya aiko abokanan leƙen asiri suka zo suka kashe Gypsy. A raƙaƙaƙa mai sauraro, ka ji aikin da Kataffa ya yi kuma yi wa Bahubali ƙarya akan cewa maƙiya ne. Nan da nan Bahubali ya ce to zai yi wani nazari, zai yi nazari dangane da wannan abin da ya faru. Farbas ya je ya ɗauki wannan wuka da aka kashe babarsa da shi, ya ajiye ta domin ya yi nazari a kai. Ɗaukan wuka da Farbas ya yi kwata-kwata Kataffa ya yi kuskure, bai ji daɗin ɗaukan wannan wuka da Farbas ya yi ajiye, sai ya ƙittifayi a zuciyarsa duk yadda za a yi sai ya raba Farbas da wannan wuka, saboda da wannan wukan Farbas zai iya yin bincike ya gano yadda aka yi wannan kisa. To mai sauraro, za mu dakata a nan, ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya a Bahubali na 4. Kar ka manta sauraro, ka biyo mu yadda za ka ji takwakiya a cikin wannan fim mai ban al'ajabi, wato Bahubali na 4. Ka ji yadda Kataffa zai yi makudan abubuwan da ya yi da munafuci da ya yi. Kada ka manta ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman kararrawa domin samun ci gaba. Idan har ka danna mana kararrawa kai mana subscribe, za mu sa maka full film na Bahubali na 4 domin ka gani, ka duba ka ga yadda Kataffa yake ta'addanci da kuma yadda ruhi ya shiga ruhin wannan azzalumin sarki ya shiga cikin Kataffa. Ka biyo mu ka sha labari. Duk wasu labarurruka da suke faruwa a duniya, ko abun al'ajabi ko abun dariya ko abun haushi ko kuma abun da zai nishadantar da kai, kada ka manta da mu Bikas Hausa TV. Kada ka manta da sunan channel namu Bikas Hausa TV, mai kawo muku fashin baki dangane da fina-finai Indiya na Hausa.